Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu zan nuna muku hanya ta biyu yanda ake amfani da shi wajen linking ɗin JavaScript file da kuma HTML file. Wato a baya mun yi bayani yanda ake programming na JavaScript. So yanda muka yi bayani a baya mun saka code na JavaScript ne a cikin file na HTML. Amma a yau za mu yi bayani yadda za mu yi separate kowane file. JavaScript ma yana file na karan kanshi, HTML ma yana file nashi na karan kanshi. Za mu yi amfani da wannan hanyar don mu ga mu iya running ɗin code na JavaScript. So bari mu fara. Kamar yadda muka yi bayani farko za ka zo wajen search bar ɗinka sai ka yi typing notepad. So ka shiga notepad naka haka. So yanzu za mu yi creating ɗin HTML file, sannan mu zo mu yi creating ɗin JavaScript file, sai mu zo mu yi linking ɗin file ɗin guda biyu, sai mu ga yanda abin zai kasance. Kamar yadda a baya muka yi bayani, dole za ka yi amfani da a file na JavaScript za ka yi amfani da basic structure na JavaScript shine kaman yanda yanzu za mu rubuta, kaman haka kenan. Yawwa, wannan shine basic structure na HTML. Yanzu za mu je mu yi saving ɗin wannan file namu kaman haka. Za mu zo save as haka, sai mu zo mu yi selecting ɗin folder da muke so mu sa wannan file namu na HTML. Bari mu sa file namu a cikin index.js, sai mu zo mu ba wa file namu suna. Bari mu ce markup.html. So save as type shi ma mu ba shi all files, sannan mu zo mu yi saving ɗin file namu. So muna so mu yi yanzu wannan file na HTML ne in a separate manner. Wannan shi ma yana karan kansa ne file na HTML. So muna so mu sake yin file na JavaScript shi ma a karan kanshi. Sai mu zo mu taɓa control N zai kawo mana sabon yawwa. Sai mu zo mu yi wannan ɗin nashi. Sai mu zo mu rubuta code na JavaScript kaman haka. Bari mu ce document dot write
sai mu ce linkin na file ɗin JS da file ɗin HTML. So yanzu wannan code na JavaScript kenan. Yanzu bari mu yi saving ɗin file namu na JavaScript. Za mu yi saving ɗin file namu na JavaScript. Ya save as haka. Sai mu zaɓi folder da muke so mu ajiye file namu na JavaScript. Wato yana da kyau file naka na HTML da kuma file naka na JavaScript ɗin ka ajiye su a folder guda ɗaya. So za mu ajiye su a folder da muka ajiye file namu na HTML haka. Mu zo mu ba file namu suna. Bari mu ta link, sunan file namu kenan. So in mun zo nan ba .html ba .js, wato extension na JavaScript ɗin shine .js. So mu sake zuwa nan shi ma all files, masha Allah. Sai mu zo mu taɓa kan save. So yanzu abin da ya rage mana kafin mu iya running ɗin code namu na JavaScript, dole sai mun yi linking ɗin file na JavaScript da kuma file ɗin HTML. Ta yaya ake linking? Ga yadda ake yi wajen linking. Yadda ake yin linking shine, bari mu je kan file namu na HTML. Bari mu buɗe file ɗin kamar haka. So yanda za mu yi linking ɗin file namu na JavaScript da file namu na HTML shine, yauwa yanda za mu yi linking shine, za mu zo tsakanin body guda biyu mu rubuta code kamar haka. Script mu ce src, wato source na wannan file namu na JavaScript ɗin. Za mu ɗauko shi mu kawo shi nan. Shine zai kasance kamar haka. Me sunan file namu na JavaScript ɗin? Shine link.js. Sai mu zo mu rufe haka. Wato wannan line abin da yake nufi, ya ɗauko mana wancan file namu na JavaScript ɗin, ya ɗauko shi sannan ya saka shi a cikin code namu na HTML. So duk lokacin da muka yi running ɗin wannan file na HTML, so wannan line na script source kaza ɗin zai ɗauko file na JavaScript ɗin, ya yi running ɗin code ɗin da yake cikin wannan file ɗin, sai ya bamu sakamako a browser. Bari mu ga yadda abin zai kasance. Sai mu yi saving ɗin wannan file namu. Yauwa mun yi saving. Bari mu yi saving ɗin wannan ma. So yanzu abin da ya rage mana, za mu yi running na file namu mu ga sakamakon. So yanzu a nan idan mun zo kan wannan file ɗin,
markup.html, sai muyi clicking, sai muyi right click haka, sai mu zo wajen open with. A open with za mu zo browser, za mu zo Google Chrome. A Google Chrome muke so ya buɗe mana mu ga sakamakon. Amma haka za mu ɗan jira. Masha Allah, yanzu an ga sakamakon ko? Linkin na file ɗin JS da file ɗin HTML. Wato an gane ko? Mun yi file na HTML shi ma a karan kansa daban. Mun yi file na JavaScript a karan kansa shi ma daban. So da muka yi hakan sai muka zo cikin file na HTML, a cikin code na HTML sai muka yi linkin ɗin wancan file na JavaScript ɗin. Muka ce ya ɗauko wancan file na JavaScript ɗin ya saka shi cikin file na code na HTML. Duk sanda muka yi running ɗin file na HTML sai ya cire mana sakamakon da yake cikin file namu na JavaScript. Da fatan jama'a an gane. In kuma akwai tambaya ba a gane darasin sosai ba, za a iya a tuntuɓe mu ta wannan number 08149715017. Insha Allahu idan aka tuntuɓe mu da wannan number mu kuma insha Allahu za mu iya gwargwadon mu, mu ga mun ansa muku, mun taimaka muku da duk problem da kuke abin nan kuke fuskanta. To kar a manta a yi subscribing na channel namu, a yi share, a taɓa ƙararrawa domin a ringa sanar da ku idan muka saka wani sabon bidiyo. Mun gode.